ake ciki? Kana da labarin wannan shirin da Golden Boys za su haɗa wanda ya fita sallah? Ina da labarin garumin sanan da Golden Boys za su haɗa ranar sallah, ɗaya ga sallah insha Allah za ta fashe. Sai mu haɗi a Golden Boys Award Night. Golden Boys Award Night. Golden Boys Award Night. Kar ku zo late. Golden Boys Award Night. Maza da mata yau ba latti, maza da mata yau mun taru kun san Golden Boys wallahi ba mu wasa ba mu gara. Maza da mata yau kun shodin ga mu mun taru mun party ko ai ranar ce ta nuna ayyo ni duk take fashewa. Maza da mata duk kafta su ne Para FK. Ya. Para boy. Golden Boys. Golden Boys London. Sanan da Golden Boys za su haɗa ranar sallah, ɗaya ga sallah insha Allah za ta fashe. Sai mu haɗi a Golden Boys Award Night. Golden Boys. Maza da mata yau ba latti. Maza da mata yau. Golden Boys mun danno. Da su kuma ba bashi iskanci mun faro tafiyar mu sai mun je lokacin mu sai ya sha haka muke kuma za mu je insha Allah za mu shiga katin sallah za ta fashe ya hage ya ku zo mu fashe siga talla kare aure. Golden Boys Award Night.
boys kun tashi kasa wallahi tashi dole sha dole lokacin mu sai a gamu kuma za mu shiga bacin sallah sai mun da ke shi kai diyarin da shi wannan sai mun da ke shi kai yaro ga shi wannan na kai DJ Police okay DJ slow down rigiri ga banda ruwa da gore ta ce nawo haka ce zai ruwa ai zai tafiya zaga abokina da ce magana ake ta award zero ba sai ka sha ina da alaji ina da alhazai wallahi ba John Sileman a wajen za a fara bawa yanzu mustanet ga ilmi ga lissafi ga kokari mustanet wallahi ya fi kowa lissafi ita talent ne ya fi kowa lissafi magana ake ce mustanet da ce ana ruwan da yake kamfiyon da ana ya buɗa mu wai zet ne da ita za ce zai buwa ya yi si ya ce zai ɗan da shi musa magana ake ta awon mustanet Niga everybody shout Niga Jamilu Niga wallahi dan talaka na ga duburin da nobody show you know but barayin to ni ne mutum na farko da zan fara na masu da bara Jamilu Niga wallahi Niga. Wanda zai dauki awards din bana misalin shine Abba MK. Wanda zai dauki awards na misalin a shekarar bana 2006 shine Abba MK. Da Allah na gurin kuma mu yi. Kai malam kaga. Abba MK misalin
Muka fara wasa-wasa suka ce su ba nake dama na san za su ce domin nawa a ka suke nigga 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 ni nigga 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 ni nigga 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 ni ta suka duba EP muna daga GP muna ciki suna waje muna ba su BP can nigga tobi na san tambayar da bai wuce kwane ne yombi daidai ta gyara biya sabon zama titi kada ya ga sita ka kawo wuta kulle yomin kuma ba maletti party after party we see kata how they party tell them niggas not be trying to put those where they feel me everybody chilling that this year they just they told me money don't inform me dollar too they just they call me waiting for the shitty happy down as I be ni shut the money gini za ta sai min Lamborghini ina faɗin ce da su a ta gaya mani ga gida ga mota ga tarin kuɗi banki yau da sai an huta mota sai an mani tuki mini tuki mota sai an mani tuki tuki kaka kama dance away yawan si hip hop a kanike domin ɗaukar rappers ɗin ya zo kuna da kanake yanzu gashin na nake sai kisan kiɗa nake muka tara wasa-wasa suka ce zuba nake ta dama na san za su ce domin nawa a ka suke nigga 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 ni nigga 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 ni nigga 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 ni I'm a nigga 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 I'm a nigga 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 mutum da farko da ake son gani ana sa a ga mai kayyamin aiki uga da mini shugaban working boys shugaba na kowa president of jabla shugaba na ciyawa na ciyawani mai gida da allah bayar da marayu a ganka a barka ihudu sabulu a magudun kudu uga sai ka sha tafiya sai da kai wallahi tafiya yin allah dole da kuma sai ka je kuma za ka rawo tafiya wallahi ba dole sai bayan Mumbai, these are taking me to the new town. Moving me, I'm a moving. Zag, there's a little while I have a now the devil's like you. Now the devil and his daddy. I'm on it to take him out. The right is taking a safe shot. Ain't the blood to you. Yes, you know what I'm saying. Let's go, hey, you're a good man. You're going to get out of the way. You said, what for the stop? Let's go, I got time for the contract. Mana tafiya ta tafi jago ya ce na talaka ina da aboki ya ce ina da aboki waya alaji aboki ya ce Lamborghini is coming na talaka kai EFC na talaka ya ce na sani za a yi da insha Allah ya gura ya ce yawon money is coming kai wani boys kun tashi kan mu kuma da yake ji a interview Zabula da Ogun State ta kuce kun ɓaci gari wallahi sai kun sha Uga Jamilu ana san garin ka dan Allah na complot din kowa ya buɗa Uga Jamilu ana san garin ka dan Allah na complot din nan kai mun sai Uga Jamilu ku rike yana zuwa dan Allah ku rike isa wa for the team zuwa so waye aboki isa wa for the staff waye ya da magana ake ta mura magana ake saka wallahi saka a gidan sosa ake samu su wallahi ba kowa sai kai uga sai da kai kuma sai ka sha magana ake ta awot
Oga yanzu zai ba Mr. Talent a wannan shi Abba MK. Wasu yan Abba MK ban ce ku so yanzu amma ku rike wuta. Ku shirya. Za a ba Abba MK shugaban lissafi, shugaban tunani, ciyaman na tunani, ga lissafi, Mr. Talent yanzu Oga Jamilu zai ba shi a wannan shi. Da Allah masu MK. Inda ku nuna ma MK wallo dan talaka ma yana gari kada ku manta da ni. I dare with all of you. Ina tare da uba wallahi ba na shugaba. I don't come for anybody. Let's say we don't marry. Today and today, tomorrow is another day. No day, no time, no wasting your time. We shall come Golden Boy party. Hey. Let's see what MK was silent. Wallahi sai kasa. Kai, na lafiya masa congratulations. Hey! Zuraba due to surrender, yace 1,000. Kuma ka so ne ta ka. Yace kuma ka so ta ka. Kana masarari wa wala yake. Lai ga ina ku ya ta tafi. Wannan ba su ne. Kowa ya ba ku. Wallahi idan ba ku san waye yanke ba. Kai yanke ya ce ka dawo. Yanke ka dawo. Yanke ka dawo. Wallahi na ce tafiya ta koma saka idan ka san ba ka yi ka koma baya. Wallahi na ce magana ake tabbas. Wanda za ta dafa sai kana kai za ki dafa ko wanda kina wanda ta dafa. Za ki dafa ko kuma kuma wanda ta rawa da ta dafa. Kai ina son aure amma ba ni da kai. Kai ina son aure amma ba ni da kai. Waye wallahi idan shi ita bulan ka ta san who is gora was pampa you know people know you this sabi people do sabi in the eye ita bulan ka ke ayo gaba da wala ka san who is ya gora was pampa hey wasu yana ya kuri ne yana zuwa wannan daga ni sai ku ne ba sai ku taso yanzu ba da Allah zakiru ina zakiru was pampa yes, also people know. Applause people. Yayabura, congratulations for collecting award this year. Congratulations. Thank you to buy Yayabura award nationally. Yayabura, please come. Yayabura, Bismillah. West Poplar. Zata fashe, zata faru. Abokina zanzara nake kasan da kafa da nake tsayawa. Oh wa kai. La ilaha illallah. To
FK din. DJ, I beg you to release sound. Please. DJ, I beg you to release sound. Hey! Masu kama mana saboda wanda bai gani bai gani za ku gani a TikTok. Wai shi da kasa likitan likitoci wani wallahi sai ka sha sai daga gidan da wani haka. Wai ka sani shi ne Asha yi ba kira Allah ne. Magana ake ta a 2026 wata yana gura a cikin yana musu gariya Golden Boys babban yana yana gariya kake wallahi mutum kun tsari yaya diga yaya ne diga hauka bayan yaya ne bayan hauka
Abokina Allah ya baka lafiya. Na fura wallahi kana injuri na sani. Hoda. Abokiwa is coming now. Da Allah kowa ya zauna. Okay. Sorry, Allah na ku ta baya a kai dan Allah ku ya ku na ga wanda suka zo ku zauna ku ta baya kameraman ka ci gaba da aikin ka DJ wala za ba Aisha Aliyu a wannan ta ita ta fi kowa a wannan shekarar za ta da kyona ta a wasu 2026 bana zai siya mu ga aikin gaba da aka canki kuma so Aisha Aliyu DJ affect don't play no time. Play to remain sound. I tell you. I want you to say we're gonna get our life continue. You don't get money in this price. Congratulations. I tell you, let's say congratulations. I did something for the boss. You say one for the DJ, one for the icon. I say one for the star. I love Toronto. What's the I say? Udira do another. Who you want to press? Where I was I'm seeing Nagawa. You don't go now. I
Ana yi mana jin daɗi, jiki ya yi kyau, ba ta ta yi laushi, bayan samara wasu na da kyau. To, da ana kowa da baya. Abin da ya zama, ana kowa da baya. Da ana kowa da baya. Thank you so much. For the CPSOP. You say one for the DJ, one for the admin. Allah say one for the squad, two for the table. It's king of everybody. You don't get money, you just prepare to who you want press alone. Mustafa, muna son mu gaya a yawura lokaci ya dawo ba a ɗauki a lara hakuri. Yawa ina a yawura ana sa gaya a yawura. Ina sanka. Rashin ana sa ga abokin turaya amma ba da wasu ya jima. Abokin ibe. Wannan snow waya. Wallahi yana son wani waya ko kore da magani za a ga waya nes. Lokaci kada. Celebrity of the year 2026 shugaban wanka ga wanka ga wanki wallahi idan kana son a ga wanka ka yadda ake wanka sai ka zo mun sele a ka gida wallahi zafira ce garin mu kowa malam daga alaji sai yaran ma wallahi zafi gida ce zan firawa mu ne sokoto ma haka wallahi ba ma goyon ba ya jagora wallahi ka kare ka ci mana lokaci ana Ambrose da Allah ya kawo mun yaya a wuce haka bana a wuce haka kai ba yana son ka biya mu kusa
ce magana ake sai a yagura da Allah ka mushi liga la ilaha illallah muskokula yaya muskokula yaya na nan ka ga sai ka sani ni na sani a abba na Allah ya so tiya MK MK wai waye MK ne wai waye MK ne shi wai waye MK kai abokina na ce wallahi magana ake ta garin sanga wallahi sanga gidan soja wallahi kuma sanga bai dawa ba ko da mi kuzo a fita soja yes wallahi ga yi sai sanga ko na sanga abokina na ce zai wallahi magana ta kai masa yaro baya sanga wallahi kudi ne wannan sanarwa Slow down.